Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Na ce ka wanke min brazier dina ka je ka wanke abu ko hannun ma baka iya wanke da kyau ba na yi shugaba barka na ce ka wanke min dan kamfe na baka ma wanke wurin nan da kyau ba what dan karfe shi da yayi duk wanda ya zo gate din nan kakka yadda ya shigo min ya za in dawo gidan uba na zan shiga ka hana ni shiga Shi dan gombe yayi. Kin ba shi alalan nan ko? da na shiga makewayi wanke ragga kafin in fito ya ɗaya bake guda Ka ji ya daure ya ragga ya daure ya ragga Kar ka sake wa ina. Ka kai tunanin kahin ka zo nan na zo na wurin ba ya rage naka. Yanzu kai saboda rashin mutunci ka rasa abin da za ka kawo min sai naman kare a cikin gidana. Ni ya rage naka. Har ta ka ce baka waye dan ba. Oho. Kai ka bo da ido fa. Na kai kana yi wani mazuru da ido fa. Ka ce wai mama si biayu, mama tope, mama dobera, mama kudiri. Kuma mama we ya mutu ba ruwa mu wannan ya. Wani kai. an tara mana gwarawa ga gida To ke da aka kawo daga nan nan zo da ke. ni yanzu kace ke so ka ci shiyata shiyata sakwato Likita ya gudu wani ba? Yashe ai wannan shi wanda ke damuna sukari ne. Yashe cin zaɓi in rage. Yashe mu amma da ya bani magani yashe idan har na yi fitsari an je a guda. To ai shine kuma yanzu na she to bari in yi fitsari in kama hajjaji. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana so ka ce min fitsarin ka na sha? Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.